bayani akan tushe na science. Za mu fara da kidaya na science, ma'ana kimiyya. Menene kidaya? Shine kirge da ake yi daga ɗaya har zuwa sauran, zuwa sama, ko za a iya cewa daga ɗaya zuwa tara, ko daga sifili zero kenan zuwa tara, tunda duka sauran maimaici ne kamar yadda ake faɗa. To kamar yadda muka sani, kimiyya shi yana da waƴansu yaruka da ake amfani da shi da yawa, ba wai turanci kawai ake amfani da shi ba, ana amfani da yaruka da yawa. Wanda baka san tushen yarukan nan ba, ba za ka gane me ake nufi da kimiyya ba. To ɗaya daga cikin yarukan da ake amfani da shi, ana amfani da wani kirge wanda daga ɗaya za a iya cewa zuwa tara. Misali, kidaya na science da ake amfani da shi na kimiyya, aka ce mono, ana nufin ɗaya kenan, kamar yadda za mu gani a sauran darussa da yake zuwa a kimiyya. Dai kuma ana nufin biyu, sai try uku kenan. An ce tetra ana nufin huɗu, penta kuma biyar kenan, hexa shine shida, hepta kuma bakwai kenan. An ce octa ana nufin takwas, an ce nona tara kenan, deka kuma goma. To waƴannan su ne wanda ake amfani da su guda tara. Ana yawan amfani da su a darussa sosai na science haka, da kimiyya, kaman darasin chemistry ana amfani da su sosai haka. Kamar misali a ce tetra oxosulfate 6 acid, za ga wannan tetra tana nufin huɗu ne. Monoxide, wannan monoxide ɗin ana nufin ɗaya kenan. Tricarbonate, haka za ka gansu chemical ana haɗa su compound, in ana haɗa compound. Da haka za a ta amfani da waƴannan abubuwa. To wannan shine ɗaya daga cikin tushe da ake amfani da shi a kimiyya. Tushoshin suna da yawa. Insha Allah bidiyo na gaba za mu ci gaba da kawo muku da sauran bayanai akan tushen science da kuma waƴansu abubuwa, da kuma waƴansu darussa da harshen Hausa insha Allah.